Assalamu alaikum ayo da yaji zan farawa. Assalamu alaikum ayo da yaji zan farawa. Waƙar biki tunani na yaban irerawa. Waƙar biki tunani na yaban irerawa. Muhammad aurenka ne, Muhammad aurenka ne. Auren giddu ake, auren giddu ake. Ali kai aurenka ne, Ali kai aurenka ne. Auren Ali ake, auren Ali ake. Giddu ai shi maktab ne, giddu ai shi maktab ne. Giddu ai shi nawa ne, giddu ai shi nawa ne. Abokina ne, abokina ne. Ubangidana ne, ubangidana ne. Halima nawa ne, Halima nawa ne. Yayana ne, yayana ne. Malamina ne, malamina ne. Murna muke a yau giddu ka zama oga. Murna muke a yau giddu ai ka zama oga. Halima na ganka ai ka san ba za na bari ba. Halima na ganka ai ka san ba za na bari ba. Mahasada ku sha kallo komai ai ba ku iyawa. Mahasada ku sha kallo komai ai ba ku iyawa. Shi sun tuko min nisan dare baya makara. Shi sun tuko min nisan dare ai baya makara. Na jinjina maka sarki tsuntsu mai dogara ga Allah. Na jinjina maka sarki tsuntsu mai dogara ga Allah. Gobe ta Allah ce a gare ka kullum kai dubawa. Gobe ta Allah ce a gare ka kullum kai dubawa. Giddu na gani mai haske haske yayi haskawa. Giddu na gani mai haske haske yayi haskawa. Gyara kimtsi kinkirkyaf oga Ali mujewa. Gyara kimtsi kinkirkyaf oga Ali mujewa. Ali sai ka taka, Ali sai ka taka. Giddu sai kamar masa, giddu sai kamar masa. Ali sai ka juya, Ali sai ka juya. Giddu sai ka taka, giddu sai ka taka. Dangi sai ku taka, dangi sai ku taka. Abokai ku taka, abokai ku taka. Iyaye sai ku yi murna, iyaye sai ku yi murna. Hajiya Su'ad da Maryam a yau sai ku yi murna. Hajiya Su'ad da Maryam a yau sai ku yi murna. Hajiya Aisha da Zahra a yau sai ku yi murna. Hajiya Aisha da Zahra a yau sai ku yi murna. Hajiya Hajir ina kike ki zo sai ki murna. Kannin angwaye ku tasu ku zo mu taka. Kannin angaye ku tasu ku zo mu taka. Radiya sai ki taka, Radiya sai ki juya. Amna ke ki taka, Radiya sai ki juya. Nusaiba sai ki taka, Nusaiba sai ki taka. Hasina ki taka, Hasina ki taka. Asha sai ki taka, Nuha ce ki taka. Umayma sai ki taka, Umayma sai ki taka. Daliya sai ki taka, Rasida ki taka, Rasida ki taka. Sarrake ki taka, Rabuha ki taka. Marwa sai ki taka, Jawahir ki taka. Fatma sai ki marmasa, Asiya sai ki taka. Zainab sai ki taka, Mashair ki taka. Bahja ke ki taka, Jamila sai ki taka. Rahma sai ki taka, Mahasin ki taka. Hamza kai ka taka, Abbas kai ka taka. Abbas kai ka taka, Ma'az kai ka taka. Ali sai ka taka, Abdulsalam ka taka. Hussein kai ka taka. Anan ne zan tsaya, anan ne zan tsaya. Zan bar ku lafiya, ni in bar ku lafiya. Ga mai neman bukatar waƙar aure ko kuma waƙar soyayya, ɗauki lambar wannan waya 09 65 60 80 966.